الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد ga tambayoyi da yan uwa suka turo wannan yace Allah ya kara malan lafiya da fahimta da ilimi mai albarka Allah ya cikan magabatan mu amin yace tambaya ta ita ce da wannan aya ta cikin suratul hijr faqaulahu sajidi a rika yi wa shugabanni ko kuma wasu mutane masu girma ko daraja alamomi na girmamawa kamar rankwafawa da kai da kafada kamar sunkuyo wanda ba sujada ba da sauransu Allah ya saka da alkhairi wannan kamar yanda na ambata cewa a hadisin Mu'adh yazo da kan cewa wannan sunkuyo din kamar yanda aka ruwaito yayi dan yaga mutanen Sham suna yi ma shugabannin su yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa inkari don nuna kan cewa wannan nau'i ne na gaisuwa wanda yake bi halatta ayi shi a cikin baya halatta ayi shi a cikin musulunci kuma kamar yanda wato Sheikh Uthman suka yi inkarin wannan al'adar ba kyakkyawar al'ada bace amma waɗansu sun ce kamar dan sunkuyawa haka wanda yake bai kai ruku'u ba to shi bai zamanto a cikin haninsa tsanani kamar wanda yake ya wuce ruku'u ba in ku ya kai sujada to wannan haramcin sa ya tsananta idan ya hadu tare da girmamawa na da jin girma da jin cancantar kan cewa ayi wannan sujadar to zai iya fitar da mutum daga cikin addini baki daya kamar yanda tafsilin dai Sheikh Usman ya ambata a cikin Ihya Us-Sunna wallahu ta'ala a'lam aske mai ne ka gidan kowa Africa TV TV3 tafarkin rayuwa